gaskiya abin da rayuwar Rabi Sako an dake na bayan cewa shekara 4 akan tenuwa ka rike speaker baka samu da yanke zaki yi ba gaskiya abin da yake mana bayan cewa kai magana bane ma tunda bai saba yan gidansu ba akai ba kai magana ba gaskiya mu canji muke ne ma a ce mutum shekara 4 ina mulki a karamar hukumar gela garin sama kuma aka rike speaker rike speaker garin sama ya musu wata kowa mai kamar ƙahon saniya ba za ta wallahi kofar nan kamar ƙahon saniya ka take mu canji muke ne ma karamar hukumar gela Allah ka mana canji da Najeriya Allah amin to yanzu mai mafita mu nemi mafita Allah ya kuma fita. Menene mafitar? Wannan rabin Sagir Gambo yan Musa. An tsayar da shi a matsayin dan majalisar jiha. Shi wannan talaka ne masu tsayar da shi saboda tsabar taimakon shi. O19 babu wanda ya kamata mu dangwala ƙuri'an mu in ba Sagir Gambo yan Musa ba saboda kwato mana yancin mu. Baba, gaskiya fa na gaji da kun wannan jargulan da nake wallahi. Allah dan gara. Allah wallahi. A ce mutum wai yau shekara su hudu akan mulki. Gabaki ne abin da ya ina mana ban a tungurin kwado da ya mana. Yanzu baba me mu fita? Kai nake so ka ga mun ya aka yi me mu fita yanzu. Ai na ga ga ko mu fita. Akwai mu fita wallahi. Me mu fita? Wallahi akwai mu fita. Wallahi akwai mu fita. Me mu fita? Akwai Honorable Sagir Gambo yan Musa wanda aka tsayar da yi a jam'iyyar APC. Shi din nan ne. Shi saboda tsabar taimakon shi ba. Ba shi tsayar da kanshi ba. Talakawa ne suka tsayar da shi. Talakawa. Don haka babu abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na samarin gezawa illa mu kwato kanmu yancin kanmu mu je mu zabo abin da iyayen mu su mora kannin mu su mora mu kanmu mu mora to Honorable Sagir Gambo yan Musa shi ya dace da ya zama mana jagoran talakawa. Ai ni taro mana fasahi nake tafiya. So da ba adalci. Allah wallahi. Kaga su nan. Ai wannan din nahi da garkuwar talaka. Kana gani na kawo Sagir Gambo yan Musa. Wannan da gani da tije ne. Dai adalci wannan ba. Da ganin sai zai kamata gaskiya. To baba wannan bai muke da. Dai a ban duka. Dai kun ci tuwa to dai gari ya